Dadi hudu kenan agogon TU da Ghana sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16. Azima Bashir Aminu. Mai sauraro barka da warhaka ga kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jagoranci kaddamar da aikin haƙar mai a arewacin ƙasar da ake sa ran ya rika samar da ganga 120 kowace rana. Adadin mutanen da girgizar ƙasa ta halaka a Indonesia ya zuwa mutum 268. Gwamnatin Nijar ta bayyana cikakkiyar gamsuwa kan ƙawancen tsaron da ke tsakaninta da Faransa. Saudi Arabia ta bayar da mamaki bayan doke Argentina da ƙwallo 2-1 a gasar cin kofin duniya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yau shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kaddamar da aikin haƙo man fetur a rijiyar Kolmani da ke tsakanin iyakokin jihohin Bauchi da Gombe, abinda ke tabbatar da samun man a yankin arewacin ƙasar. Bikin mai ɗimbin tarihi ya samu halartar manyan baƙin da suka hada da ministoci da gwamnoni da 'yan majalisu da kuma 'yan kasuwa da masu zuba jari. Ga kaɗan daga cikin jawabin shugaban. We are pleased with the current discovery of over 1 billion barrels of oil reserves. Muna masu farin cikin gano wannan arzikin mai da ya zarce ganga biliyan guda tare da kilomita 500 iskar gas a rijiyar Kolmani. Da kuma yanayi mai kyau na samun fiye da haka idan mun zafafa ci gaba da neman man. Yana da muhimmanci mu san cewar gano man yanzu haka ya janyo zuba jari da ya kai mataki mai ƙarfi da kowane sashi zai ci riba daga ɓangaren makamashi. Wannan aiki ya ƙunshi haƙar mai da tace shi da wutar lantarki da sarrafa takin zamani. Wannan aiki ya buɗe ƙofar samun riba sosai ga ƙasa. Wannan ya kunshi samun makamashi da za a dogara da shi da kudaden da ake bukata da kayan abinci da kuma kayakin more rayuwa ga ƙasa. Fassarar kalaman shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. To daga Najeriya sai Ghana inda kasashen yammacin Afirka da takwarorinsu na Turai ke wani taro yau Talata don tattaunawa kan haɗaka a ƙoƙarin daƙile ayyukan mayaka masu ikirarin jihadi da kuma hana su bazuwa zuwa kasashen yankin Gini waɗanda a baya-bayan nan suke ganin ɓarɓashin ayyukan ta'addancin. Taron wanda ke gudana a birnin Accra na Ghana na zuwa ne a daidai lokacin da kasashen ke ci gaba da janye da dakarunsu da ke aikin wanzar da zaman lafiya a Mali baya da kasar ta karfafa alakar tsaro da Rasha. A yayin da ake ci gaba da sukar kasancewar dakarun Faransa a yankin Sahel, shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad ya ce Nijar ke tafiyar da al'amuran kasar ba Faransa ba, yayin da ya bayyana gamsuwa da jin daɗin hulɗa da kasar da ta yi mata mulkin mallaka. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani. Shugaba Mohamed Bazoum ya bayyana haka ne yayin wata doguwar hira da ya yi da jaridar Le Monde ta kasar Faransa. Yana mai cewa su ke tsara duk wani farmaki da yaƙi da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi. Illa iyaka Faransa na taimakawa dakarun Nijar. Shugaba Bazoum ya ce suna gudanar da ayyukan yakar ta'addanci a kan iyakar ƙasar da Mali tare. Kuma hakan na gudana ne cikin yanayi mai kyau. Hakan na zuwa ne yayin da guguwar kyamar dakarun Faransa ta fara kaɗawa a wasu ƙasashen Afirka. Musamman ma a yankin Sahel ciki har da jamhuriyar Nijar ɗin. To sai dai a cewar Bazoum wanda ƙasar ta amince da kula da sansanin sojin Faransa a Yamai da zumar sojojin ƙasar su taimaka mata yaƙi da masu ikirarin jihadi a iyakar ƙasar da Mali. Wasu tsiraru ne ke da wannan ra'ayi a ƙasar. Da yake amsa tambayoyi game da tattaunawar da gwamnatin Nijar ta ce ta yi da ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi. Shugaba Bazoum ya ce lallai kulliya na biyan kuɗin sabulu sakamakon tattaunawar. Saboda kwanci hankali da aka samu a yankunan Abala da Liberi da kuma wasu wurare kusa da kan iyaka da Burkina Faso. Ta can a Chadi kuwa sojan kasar 10 ne suka kwanta dama yayin da wasu da dama suka jikkata a wani hari da mayaka 'yan ta'adda suka kai musu lokacin da suke rangadi a yankin Ngobu na tafkin Chadi a yammacin kasar. Fadar shugaban kasar Chadi da ke tabbatar da farmakin ta ɗora alhakin harin kan 'yan Boko Haram 'yan ta'addan da kasar ta shafe shekaru tana yaƙi da su a yankin na tafkin Chadi da taimakon makwabta ta Najeriya, Nijar da kuma Cameroon. Masu aikin ceto
sun yi ta aikin lalabo waɗanda suka da ransu a ƙarƙashin baraguzan gine-gine, inda a waje ɗaya 'yan uwa da abokai suka fara jana'izar masoyansu da suka mutu bayan girgizar ƙasar da ta laƙume rayuka 268 a tsibirin Java na ƙasar Indonesia. A yayin da tsibirin Solomon masana suka yi kashedin cewa akwai yiwuwar guguwar tsunami na nan tafi biyu bayan wata ƙarfar girgizar ƙasa da aka yi a safiyar yau Talata. Michael Kudusan na ɗauke da ƙarin bayani. A yayin da ake ci gaba da zakulo matattu, hankali ya karkata ga waɗanda ake tunanin suna da ransu, waɗanda har yanzu ke karkashin baraguzai, inda wannan girgizar ƙasa da ta kai maki 5.6 ta fi yin tasiri shine garin Cianjur, wajen da aka fi samun akasarin waɗanda suka mutu, kuma ɗaruruwa suka jikkata a yayin da ake fargabar gwammai suna makale a cikin baraguzan gine-ginen da aka samu zaftarewar ƙasa. A talatar nan shugaba Joko Widodo ya ziyarci yankin da lamarin ya auku, inda ya bada gudunmawa ga waɗanda abin ya shafa. A tsibirin Solomon, wata kakkafar girgizar ƙasa mai nauyin maki 7 ta afku a talatar nan, inda ganau suka ce sun ji girgiza mai ƙarfi wadda yanzu dai bakin rahoto da ke nuna ɓarnar da aka samu a gine-ginen, amma wutar lantarki ta katse. A wasu yankunan birnin kuma jama'a na ta tururuwa daga ofishinsu da ke tsibiri zuwa tudu. Can a China kuwa mutane 36 aka tabbatar da mutuwarsu yayin wata gobara da ta tashi cikin wata masana'anta a tsakiyar kasar, wadda mahukunta suka zargi ma'aikatan wajen da gudanar da aikin walda ba bisa ka'ida ba. Ƙwararri kan haɓaka sha'anin kasuwanci daga ƙasashen Afirka na ci gaba da tattaunawa a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar domin samar da shawarwari na gari da za a gabatarwa taron shugabannin Afirka da zai gudana a wannan makon. Taron da zai mayar da hankali dangane da yadda za a ƙarfafa masana'antu da kuma sarrafe-sarrafe a nahiyar. Daga Yamai ga rahoton da wakilinmu na musamman Muhammad Salisu Hamisu ya aiko mana. A yau ma masana sun tattauna shawarorin da za su gabatar wa shugabannin nahiyar Afirka da za su halarci zaman taron tabbatar da aiki da ƙudurin yarjejeniyar sakin mara a harkokin kasuwanci ta nahiyar Afirka ZLECAf ta tanada. Alhaji Cambiano Shaibu shine shugaban kungiyar 'yan kasuwa a ƙasar jamhuriyar Nijar, ya mana tsokaci a mun haduna domin mu hodi me yasa kamfanonuka ba su bunkasa cikin Afirka. Na farko ya kamata a samu hili inda ana yi industry, a samu hili inda ana yi a noma. Bayan wannan kudi da za a aiki da su bankuna ba su nan sassata. Bayan wannan muke kamar Afirka yau ina dauke kaya ne zan ta yi Burkina, sai ka gani Burkina ya takura min domin ya sa in na shigo ba na koma kuma. To kaga wannan bai dace ba. An ce Afirka ne, ake duwan, ake empo, ake gendarme, ake police, don a hana muna ta yammu ya yi dadi. Yanzu haka da ƙwararru daga sassa daban-daban na nahiyar Afirka na tattara a birnin Yamai, inda suke aiki tukuru domin ganin sun tattara shawarwarin da ya dace shugabannin nahiyar Afirka da za su gudanar da taron su a ranar 24 zuwa 25 domin tabbatar da aiki da wannan kuduri. Daga Yamai, Muhammad Salisu Hamisu, RFI Hausa. Ta kotu a Tanzania ta yi umarnin sakin gwamman masu zanga-zangar masu da jami'an tsaro ke tsare da su bai da masu shigar da da ke zargin su da hannu a kisan jami'in ɗan sandan da ya rasa ransa a lokacin gangamin. To masu tsaron gabar teku a Girka sun tabbatar da kwaso ruwan 'yan rani ta hanyar zakalo jirginsu da ya game da tangarɗa a tsakar teku, bikin da ya game da sarƙaƙiya a sakamakon ƙarfar iska da ta haddasa tangarɗa. Masu shigar da ƙara a Jamus sun buƙaci zartas da hukuncin ɗaurin shekaru 2 kan tsohuwar sakatariyar sansanin 'yan Nazi Irmgard Klucher mai shekaru 97 da ake tuhuma da laifin kisan gilla ga mutane fiye da 10,000 lokacin mamayar Poland. Mahukuntan Uganda sun haramta wa jami'an tsaron gidan yarin ƙasar mayar da hankalinsu kan wayoyinsu na salula yayin wasannin gasar cin kofin duniya da ke gudana a Qatar. Suna masu gargaɗin cewa fursunonin ka iya amfani da irin wannan lokaci da hankula suka karkata wajen kwallo domin sulalewa. Saudi Arabia ta bayar da mamaki bayan nasara kan Argentina da kwallaye 2-1 a wasan da suka kara da juna da safiyar yau Talata karkashin gasar cin kofin duniya da ci gaba da gudana a Qatar. Ana
sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Arafai. To da haka za mu gangara ga wasanni inda Tunika misali tare da Michael Kudusan suka shigo don bayyana mana yadda ta kaya a wasannin gasar cin kofin duniya da suka gudana da safiyar yau. Barkanku da shigowa. To barka dai Azima Bashir Aminu. Kamar yadda aka sani daga jin wannan take an san cewa gasar lashe kofin duniya ce ta kawo jiki. To a kai tsaye bari mu ji ga wasu daga cikin wasannin da aka fafata a wannan gasa. An dai buga wasan farko a yau dinnan da tsakanin kungiyar kwallon kafa ta kasar Argentina da kuma kasar Saudiya, inda abin ya bada mamaki domin kuwa Saudiyan ce ta samu nasara akan Argentina, abinda ake ganin ba. To amma kafin mu je sharhi akan wannan wasa, akwai wasa da aka yi tsakanin tawagar kungiyar kwallon kafa ta kasar Denmark da kuma kasar Tunisia, wanda aka tashi babu kwallo a cikin wannan wasa. Kuma wannan shine wasa na farko kenan da aka yi da ba a sa kwallo ko ɗaya ba a raga tun bayan fara gasar kofin duniya a wannan shekarar. Na'am, to kuma yanzu haka ana fafatawa a tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Mexico da Poland a gasar da ta lashe kofin duniya. Idan Allah kai mu anjima akwai wasa tsakanin Faransa ita ma da za ta barje gumi a wannan gasa. To bari mu koma baya inda aka kafa tarihi daban-daban a wannan wasa da aka buga tsakanin Argentina da kuma Saudi Arabia. Domin dai wannan shine karo da 90 da wata ƙasa ta samu nasara akan kasar Argentina a wannan gasa, wacce ba a nahiyar Turai take ba tun bayan wanda kamar kenan ta yi. To akwai sauran wasu batutuwa da dama, don haka ne muka gayyaci Coach Michael Kudusan wanda zai mana ƙara haske akan yadda wannan wasa ya gudana. To kamar wasa tsakanin Brazil da watan Argentina da Saudi Arabia wasa ne da ya bada mamaki. To amma idan ka kalli bencin Saudi Arabia za ka ga cewa ba wasa aka zo yi ba. Daga sai suka fito da horarwa Haverena dan watan koci ne ya horar da tawagogi da yawa a Turai da kuma Afirka. Ya horar da Cote d'Ivoire, ya horar da Zambia da Angola, kuma dukkanin kasashen da ya horar da su za ga cewa ba wasa suke ba. Za a shi abu ne na a jinjina kan yadda ya karu wannan wasa. Ya hana su tsaron baya, sun fito ne su ma kamar yadda Argentina ta fito, kuma kowa a buga haka. To kuma a wani abu wanda ka san an shiga wannan wasan ne dai na samun nasara a wannan gasa, a wannan wasa da suka yi da Argentina, kwata-kwata bai wuce maki 8.7 ba, sai kuma ita Argentina da take da sama da 90. To ya kake ganin wannan al'amari? Kuma Argentina kafin wannan wasa ta buga wasa 36 wanda duka ba ta yi rashin nasara ba, ciki har da nasara da ta yi na lashe kofin nahiyar Afirka, wato kudancin Amurka. Kwarai da an ce alaman karfi na ga mai kiba, da gani dai an san cewar Argentina za ta yi nasara a wannan wasa. To amma sai aka samu akasi, kwallon kafa kenan da kuma yadda aka tankaru wannan wasa. To muna godiya Michael Kudusan. Azima ne ma bari in tara ina. To an gaishe ku. To a jere kuma sai sharhin jaridu kenan tare da Habu Adi. Barka da shigowa. Yawa, barka da aiki Azima. Barka kare. Yawa, za mu fara shirin na faɗi tashin da jami'an diplomasiya ke yi domin kawo ƙarshen rikicin da ke gudana a jamhuriyar demokradiyyar Congo. Haka. Inda ake kai ruwa rana tsakanin gwamnatin ƙasar da 'yan tawayen M23. Sashen intanet na Afrika Rabia da ke nazari kan Congo ya ce da wuya 'yan tawayen su goma na gabacin Congo. Haka kuma kowane fanni na siyasa ne, na karfin soja ko kuma diplomasiya, da wuya 'yan tawayen su kutsa cikin birnin Goma sakamakon shirin girke sojojin Kenya su 900 da za su kare birnin na Goma tare da askarawan gwamnatin Congo. Sai kuma jaridar La Croix ta kasar Faransa da ke tsokaci kan halin da ake ciki a kasar Iran watanni biyu bayan rasuwar budurwa Masa Amini da ta ƙi amincewa da lulluɓe. La Croix ta ce
'yan wasan kwallon kafa na kasar Iran suna rashin amincewa da magabatan jamhuriyar Islama ta kasar a wasan kwallo da suka buga shi a Qatar. Lakurwa ta ce 'yan wasan na Iran sun ƙi su karɓi taken su da aka kada a hilin kwallo. A Mali, shafin Mali Web ya ruwaito gwamnatin kasar tana mai cewar shirin Faransa na dakatar da baiwa Mali taimakon raya ƙasa ba zai yi tasiri ba. Kuma magabata na Mali sun mayar da martani nan take, sun haramtawa ƙungiyoyin da ke samun taimakon kuɗi daga Faransa gudanar da ayyukansu a ƙasar. A hannu guda kuma shafin na Mali Web ya tabbatar da yajin aiki a ƙasar da ƙungiyoyin ƙwadago suka tsindama ciki, musamman malaman makarantu da malaman shari'a. Bari mu je ƙasar Cote d'Ivoire inda mujallar Fraternité Matin ta ruwaito Firaministan ƙasar Patrick Ashi yana cewar kashi 72 cikin 100 na 'yan ƙasar ke samun asibitocin da ke kula da lahiyarsu a gab da inda suke zaune kimanin kilomita 5. Jaridar ta ci gaba da cewar yayin taron manema labarai ne a unguwar Plateau ta birnin Abidjan, Firaministan ƙasar ya yi wannan tsokacin a lokacin da ake samun ci gaba a shirin tabbatarwa da 'yan ƙasar tsarin kiwon lahiya mai inganci. To madalla, sai kuma tashar nukiliya ta Saporiya da ke kasar Ukraine tana fuskantar hare-hare daga bangarorin da ke kai ruwa rana. Kuma kis ta rage gobara ta tashi a cikinta, in ji jaridar Letan. Da gangan aka harba rokoki da dama kan tashar wadda ita ce mafi girma a nahiyar Turai. Rokokin sun farfashe kusa da tashar, in ji jaridar New York Times ta kasar Amurka. An kai wani mugun matsayi, kuma ya kamata a daina wasa da wuta, in ji shugaban hukumar nukiliya ta duniya Rafael Grossi. Turan gaishe da Abu Adi.